Sabon al'amari yana nema ya ƙara faruwa a masana'antar Kannywood. Ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV domin jin cikakkun labarin. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar lakin ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallo. Na zo na kai ta duk abila baba mu ake gani muna bolin a kapela wannan mun designer haida suna saka fela like so gani ga jam yanzu muka soma barnan mu. Bayan dawowar da cutar nan ta coronavirus wadda ake mata lakabi da COVID-19, shahararren jarumin nan na Kannywood da kuma jarumin nan ta Kannywood wato Hafsat Idris da kuma jarumi Ali Nuhu an ƙara ba su ambassadors domin gudanar da cutar da kuma magance ta a faɗin Najeriya baki ɗaya ko mu ce a arewacin Najeriya. Jarumi Ali Nuhu da kuma jarumin Hafsat Idris su ne zababbun da aka ba su wannan mukamin, wato da gwamnatin jihar Kano ta yi. Don ba ku manta mu masu kallo, tun farkon zuwa wannan cutar, jarumi Ali Nuhu da kuma jarumin Hafsat Idris na masana'antar Kannywood su ne wanda suka fara karɓar wannan mukamin. Har ila yau gwamnati ta ƙara da musu da mukaminsu domin magance wannan cutar. To masu kallo, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya kare mu daga wannan cutar ta coronavirus. Kawai ku manta masu kallo, kuna tare da tashar ku ta Kukan Arewa TV. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar lakin ga wannan bidiyon. Ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Hula, Alhaji, kana da hula, kana da hula, baba zo ka kalli kaina na da hula, hula, baba ina da hula, baba zo ka kalli kaina na da hula, yanzu muna saka hula, baba zo ka kalli kaina na da hula. Yanzu na yi ready, arewa na trendy, baba ni suke jira, ai ina wajen steady, comedy boss namu ake report, baba ina jijjiga su.